Abubakar DJ lamba wa Musa. Yaro na fara fa. Ya ce zamani ne fa. Ya Musa ne. Musa Abalak mai komandan. A dole ne su so ni dai ina da tanti. Yayi na ake yi dare da rana. Ya Musa Abalak mai komandan DJ lamba 1. A dole ne na ba su tun ina da sauran aiki na. Domin ni ne yaran nan wanda nake da rai. Salo da waka dole ne ka bi mu. Mu ne muke ta yayi dole ne fa. Ai dole ne ka so mu ko kana so. Rayuwa ta yanzu ta zama kowa ma ya Musa ne nake fa nake ta so dina waka da kidina hankali kwance babu zancen wasa alhamdulillah din na gode ma Allah inda ya bani baiwar waka fa Abubakar DJ lamba 1 fa yaro gana ka ai dole ne ka ji ya wata lefuwa ai dole ne su so ya Abubakar DJ dada Musa Abalak naku ne Musa Abalak mai komanda haka ne na dole ne su so muna da shi fa sauran aiki na mu ne ai dole ne mu hau fa mu da muke sama fa muna daga hannu wasu suna kasa ai dole ne su durgusa da mu ne mai su kuma mun riga muka tsaro na Musa abokina